yada'u qawmun al-jihada. She ka ce la yada'u qawmun al-jihada. La yada'u qawmun al-jihada fi sabilillah. Ya ce duba jihadi da ake fi sabilillah. Duk wani al'umman da suka bar jihadi sai Ubangiji Allah ya buge su da kaskanci. Kun sama nan jihadi? Bi ma'ana da'awa fi sabilillah. Ba lalle ne a fidda takubba ba. Allah ya kare mu. Akwai lokacin takubba. Lokacin da akwai daula islamiyya, sannan daula islamiyyan nan kuma wani hatari na zuwa masa, ba laifi khalifa ya ce a fidda takuba ko bindigogi a kare musulunci. Mun gane ko, amma sai kai ka samu kanka wani lungu ko wani kauye shikenan ka fidda takobi kai kai kana jihadi. Kamar yadda yan Boko Haram ke yi, Allah ya kiyaye mu da su. Ubangiji Allah ya kaskantar da lamarin su. Shekaran jiya ko jiya ne, muna nan shega video ya fito. Lafiya, wai Boko Haram ne suna ba wannan shugaban nan, Dr. Pantami, wai suna masa treti, wai ya gani, wai duk inda ka kai shi, wai duk inda ka gan shi akai masa hari. Kuma wai Pantami arne ne ya tuba. To kaga wannan ɗan Khawariji ne. Kama wannan Pantami, a ce wai ana tunani, wai don yana yawan turanci. To ni mamaki nike yi. Yanzu wai Boko Haram, wai ya ce maka Hausa halan? Wai Boko Haram, wai ya ce maka barbaranci halan? Da Boko, da Hausa, da fullanci da barbaranci duk wai halice su amma she kai ka zabi na kai halan na wanga haram kun ga na jahilci inda hal dal je fara ko to Allah kai ne Allah ka kare mu da Dr. Sani Dr. Pantami Dr. me Dr. Isa Ali Pantami Allah kai ne Allah ka kare amin Allah ka kare shi ubangiji Allah ka kare gaba da bayan sa ubangiji Allah kai ne Allah ka zama maisin sa Allah ka ishe mu nashi ubangiji Allah ka kare mu nashi Allah ka kare mu nashi su kuma Allah kai ne Allah ka sa kan wanga bawan Allah ga karshen su kenan amin ubangiji Allah ka sa wanga wai Jafar da zai rigima ba ga yanda ya kare ba ashe su suka kashe Jafar har suna takama da sun kashe Jafar afa imita fahumul khalidun kuna tretin mutane da mutuwa kukun da wamani Inna ka taba ganin Ahlus Sunna na threat mutum ko wanda ke bin manzo Allah na threat mutum da mutuwa Wannan ke nuna siffan ku mugun siffa ne Domin kuna threat mutane da mutuwa threatin da mutuwa halin kafirai ne Suke cewa mun kashe mun buga mun yi kaza ko arna ke wanda manzo Allah ya taba cewa na kashe Amma wai threatin su duka shine mutuwa da kuka kashe Jafar shi me ya rage Wana biya rage Soja go soja come Kuma wani bi mutuwan nan ma kun hutar da shi magana ya kare Shi yasa wani batun threatin da mutuwan nan duka akidan kafirai ne da mushrikai da yan bid'a da khawariji Amma mu ba mu threat mu muna threat amma muna threat ne mai da gaskiya mun gaya maka gaskiya Qur'ani hadisi Yanzu Dr. Pantami ku da shi kun sha bamban kan ra'ayi ko ku fito da ra'ayi kanku ku ce masa ga na ku daidai nashi kuskure ne amma mun kashe ka na nuna baku da gaskiya shi yasa ubangiji Allah ya daukaka mu nashi ba ku iya kuma komai lan yusibahu illa ma kataballahu la komai bai iya samun sa wallahi shi abinda Allah ya rubuta masa wallahi in Allah ya ce yayi shekara 100 shi yayi In Allah ya ce 60 shi yayi, in Allah ya ce 70 shi yayi, duk abin da zai yi duniyan ga Sheikh Dr. Pantami ya gama, Dr. Isa Pantami ya gama sannan ya mutu. Ku ba ku ya kuyi komi, in ya mutu ma ba ku bane Allah ne. Kuma na san shi da kansa, bai shakkan wannan abin da kuka fadi nan bai girgiza zuciyarsa ba ko na miskala zarratin. Bai girgiza ba. Ya wuce inda kuke tunani. Ku kullabe kuna ta yi ma mutane illa shi ma ya fito al'umma na cin amfanin sa shi sai Allah kare mu nashi ubangiji Allah kare mu nashi wa'annan kuma Allahumma zalzil aqdamahum wa shattit shamlahum wa farrij jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid Allahumma wa arina fihim ajaib qudratik Allahumma wa arina fihim ajaib qudratik ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Ghafar ya Zal Jalal wal Ikram ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bil ijaba qad da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana ya ayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith
فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. آمين.